الرحيم والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayuwa har ta kawo a irin wannan lokaci mai albarka wato cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana ibadunmu kuma ya sa muna cikin yantattun bayinsa na wannan wata mai albarka. Abubuwan da za mu jawo hankali a kan shi ne yau akwai wasu lokuta guda uku masu matuƙar muhimmanci ga mai azumi, sannan kuma wunin azumin gabaki ɗaya tun daga farkon shi har ƙarshen shi, daren shi da ranar shi, safen shi da yamman shi, duka yana da matuƙar muhimmanci ga mutum musulmi da ya ribaci wannan watan ko kuma ya ribaci wa'annan lokutan masu albarka. Amma akwai wasu lokuta waɗanda suna da matuƙar muhimmanci. Lokaci na farko shine lokacin da rana ta kusa faɗawa gab da lokacin shan ruwa. Wannan lokaci ne da yake da matuƙar muhimmanci ga bawa, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana karɓan addu'an bawa a lokacin da yake shan ruwa. Bayan mutum ya sha ruwa, immediately bayan ka sha ruwa, ka ci dabino ne ko kuma ka samu ka ɗan sha ruwa ne ko dai ka samu wani abu ka sa a bakinka, to yana da matuƙar muhimmanci ka ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokacin. Kada ka shagaltu daga ci wannan ka ci wancan, ka ja wannan ka sha wannan ka sha wancan, ko ka yi ta hira da mutane ba tare da ka lura da wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci a gare ka. Wurin lokaci ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake amsan addu'an bayi. Wannan shine lokaci na farko. Lokaci na biyu, kason dare na ƙarshe ko kuma kason dare na uku, wanda hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowan da ta dace da shi a ƙarshen kowane thuluthi dare na uku. Yana cewa ina masu neman gafara in gafarta musu, ina wanda za su roƙe ni in biya musu bukatunsu. Shi ma wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci da ka yi addu'a a wannan lokacin. Sannan kuma sai lokacin da mutum yake sahur, shine lokaci na uku, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'an bawa a lokacin da bawa yake yin sahur. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, ya sa muna cikin ‘yantattun bayansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.